Shugaba Trump na Amurka yana nema ya jawo wani gagarumin yaƙi, amma akwai wata wayo da na lura yake ƙoƙarin yi. Wato duk wanda yake bincike akan harkokin ƙasashen duniya, batun tsaro, batun yau da kullun siyasa, tattalin arziki zai fahimci abin da nake nufi. Wasu lokuta akan ƙirƙiri wasu al'amura ko a nan Najeriya saboda a kauda hankalin wasu akan wani abu. Babban burin Trump shine Isra'ila ta ƙwace yankin Gaza daga Falasɗinawa. Abin yana nema kamar ya gagara. Duk irin bombardment da kisa da wulaƙanci da ƙona dukiya da komai da ake, amma har yanzu bai tabbata ba ga prejo da yama Isra'ilan da Amurkan yawa a duniya. Me ke faruwa? Jiya shugaba Donald Trump ya posting a page ɗin shi na True Social cewa ya ba ma sojoji ko ƙasashen NATO izini duk in jirgin Rasha ya gitta su ɓaro shi, kuma Ukraine za ta iya cin yaƙi akan Rasha. Yana gaya ma ƙasashen Turai wannan, kuma ya ce ya ba su izini Rasha na musu wani abu su maida mata da martani. Yana ƙoƙarin haddasa yaƙi tsakanin ƙasashen Turai da ƙasar Rasha. Kuma amma it's may likely, ya ma faɗa shi ba zai shiga yaƙin ba. Me yake faruwa? Trump na so ya karkatar da hankalin duniya, ya ƙirƙiri wani sabon yaƙi da Turai da Rasha. Lokacin hankalin duniya zai karkata a can, sai Isra'ila ta ci gaba da kashe mutane a Falasɗinu, ta ci gaba da kashe mutane a Gaza, ta ci gaba da kai hare-hare a ƙasashen duniya da dama na gabas ta tsakiya. Lokacin da za su gama ƙwace Gaza, sai ya sa baki sai a dakatar da wancan yaƙin. Kuma a daidai lokacin an riga an yi ɓarnan da za a yi, wanda wa'innan ƙasashen su ne za su ji a jikinsu. Tsarin Trump kenan, plan ɗin shi kenan. Kuma plan ɗin daga Zionist ne, daga Isra'ila ne. Saboda haka idan wa'innan ƙasashen suna da hankali, sai su tunani ƙwarai da gaske su ga me ya kamata. Yaƙuƙuka da dama sun faru a duniya. An yi yaƙin duniya na farko, an zo an yi yaƙin duniya na biyu, 1945. Aka zo akwai yaƙuƙuka da dama da aka yi ƙanana, wanda shi Trump ɗin yake ikirarin cewa a wata 7 zuwa 8 da ya yi a mulkin Amurka ya dakatar da yaƙi guda 7, wanda mun san ƙarya ne. Na ce zan kawo bayanan. Ƙasar Indiya ta ƙaryata bayanin shi na cewa shi ne ya sulhunta ta da Pakistan a yaƙinta na wurin wata 7 da ya wuce. Ƙarya ne, zahiri ƙarya ne. Ya zo yana cewa ya dakatar da yaƙin Cambodia da Romania, wanda ba Cambodia wata ƙasa ce da take can gaban China, can kudu maso gabashin Asiya. Romania tana nan ƙasar Turai ne. Yana so ya ce ya dakatar da yaƙin Azerbaijan da Armenia, wanda Armenia ƙasa ce da take Turai, Azerbaijan ma ƙasa ce da take Turai kuma tana jikin Asiya, saboda Azerbaijan na da maƙotaka da Iran. Kuma sun ta yaƙi a tsakaninsu akan wani yanki da ake ce ma Nagorno-Karabakh, wanda shi shugaba Ilham Aliyev na ƙasar Azerbaijan ya samu daman karɓe iko da yankin daga ƙasar Armenia, wanda an buga yaƙi ƙwarai da gaske. Kuma ita Armenian tana da kusanci da ƙasar China da ƙasar Rasha ta wurin dangantaka a tsakaninsu, amma ita kuma Azerbaijan tana da kusanci da maƙotaka da ƙasar Iran, kuma amma ta fi kusanci da ƙasashen yamma. To ya ce wa ya dakatar da yaƙin, mun san ƙarya ne. Ya yi magana a kan yaƙin Iran da ƙasar Isra'ila, ba shi ya dakatar da wannan yaƙin ba. Ƙasar Isra'ila ita ta nemi taimako na cewa ƙasar Iran a dakatar da yaƙin. Shi dai kawai announcing yayi, amma ƙarya yake yi, ba gaskiya ba ne. Akwai batun ƙasar Thailand
da Cambodia. Duk wa'innan maganganun ƙarya ne. Trump ba wani yaƙi da ya dakatar. Me yasa bai dakatar da yaƙin Gaza da ake yi a Palestine ba? Me yasa ya kasa dakatar da yaƙin Ukraine da Rasha? Me yasa? Duk zancen banza ne, ƙarya ne. Ku following ɗinmu, ku like, ku share, musamman Facebook page ɗinmu Mamu Yusuf Bamalli. In akwai wani update sabo insha Allah za mu kawo muku akan abubuwan da ke faruwa a duniya da rikice-rikicen nan. Amma muna kira ƙasashen duniya su sa ido. Trump zai sa ƙasashen duniya a bala'i gaskiya, don mutumin nan zuwan shugabancin Amurka kwata-kwata ba alheri bane. Allah ya kiyaye. Mun gode.